duba wannan za ku ga ainihin fuskan sai zakzaky hafizahullah ne. Duk waɗannan abubuwan da kuke gani ƙanana ga sunan raguzai ne na harsashi, ga sunan tarwatsai a ko'ina a cikin jikin shi. Akwai su a idanu, akwai su a hanci, akwai su a dasashi wajen bakin shi, akwai su a nan gefen, duk ga sunan. To akwai duk wanda ya ga wannan tsakani da Allah, inda yana da imani, ai dole ya tausaya, ya ce yanzu dan adam yana dauke da wannan. Yanzu da kai ne za a ce a tsira maka allura ɗaya a baka da ita kwana da kwanaki, ai dole za ta dame ka. Balantana a ce yana da allurori, tamkar allurori ne fa za a sa guda 43 a cikin kanshi. Saboda haka sai da hafizahullah ya ce mana yakan ji kamar an zuba mishi tafasasshen mai daga kanshi ya malalo ta fuskan shi ya gangaro har zuwa kirjin shi. Kuma in hakan ta faru zai zama baya iya bacci, ba sukuni, ba zama, ba tsayuwa, ba kwanciya, baya samun sukuni. To wannan wani irin rashin tausayi ne da ba za a ji ba a taimaka mishi a bashi je samu magani. To saboda haka kuma wasu ƙwararru da muka tura musu report ɗin da kuma waɗannan hotunan su ƙare mana nazari su bamu bayanin su, suka ce tun da suke a duniya karatunsu na likitanci, ɗaya ya zama dukansu associate professor, ɗaya daga ingila, ɗaya kuma daga ƙasar iran. Suka ce mana ba su taɓa ganin ɗan adam da yake da koda kashi 10 cikin 100 na waɗannan buraguzan harsasin a jikin shi ba, amma kuma bai mutu ba. Ba su taɓa gani ba. Amma yau ga sai zakzaky yana da su, shi har yanzu bai mutu ba, shekara 4 kenan. Haka kuma a wannan ɗaya hoton za ku iya ganin bayani da cewa sai zakzaky hafizahullah wannan wani harsashi ne da aka harbo shi ya karto ta gefen hagun shi, ya karto sai ya makale a nan. Da za ka ga sai zakzaky nan za ka ga wani kululu a wajen shi. To wannan harsashin ne yana nan, ba a cire shi ba. Sannan nan ma ga wani harsashin yadda ya fito a cikin ainihin bindiga haka yake. Amma duk sauran duk sun fafashe, suna da sizes ɗinsu ya zama tsakanin 1.5 zuwa 3.5 mm, abinda su ƙwararru na radiology da suka ɗauki hoton suka yi mana bayani kenan. Kuma wannan jan da kuke gani idon da ya mutu ne, wurin da idon da ya mutu ne sai aka sama sai zakzaky wani artificial eye, wato eye wanda na jabu kenan, ido na jabu. To wannan idon na jabu da yake abubuwan da aka yi su da shi ne, to shine ya haska, da aka haska da x-ray din sai abin ya nuna shi tamkar ja, don ba ainihin ido na gaske bane. Idon na gaske kun ga ba ku ga komai a wajen ba, dama bai kamata ya nuna shi ba. To kun ga wannan ƙwararru din daga ingila da kuma nan ƙasan suka ce mana tun da suke ba su taɓa ganin wani mai koda kashi 10 cikin 100 na waɗannan abubuwan da suka zo a kan shi, amma ba su iya fasa kan suka shiga cikin tuwon kwakwalwa ba. Kun gani ba su shiga cikin abin da ake cewa brain mantle ba.